Alhamdulillah. In yi zama na in kwarsa ne in sha tsohon nan gaba ɗaya ta kura rayuwata. Allah na gode ma ce ƙwarshe in shansha ne kai yau sai na yi makas a cikin gidan nan. Ba ɗaya tsohon da ya fi haƙura da Allah wannan wani irin yayin zauna gaba ɗaya tsohon da ya fi takura mutane a in zauna ƙwarsa ne in sha kana ba mu mai damuna yau gidan nan sai ni kaɗai aikin banza aikin wofi ta kura a jama'a haba ni wannan irin wani hali ne a ce ma abu za ka sha mutum sai ba ma tsohon ne ya mutu kawai kowa ma ya mutu kawai kullum ya ta sa mutane a gaba ba ma zauna ƙwarsa ne abuna in sha tsakanin ibibi jiran gangan ga wani ma ya kamata ka fara sha Salamu alaikum. Kai? Me nake gani haka? Bari in duba dai na gani. Kai yaran nan ashe zuban nan ta wace na tura gudun sarauta uku ya je su. Yaran ne yazo anya yaran nan ba zuman nan bace bari dai in duba in ga ta gaskiya ce da na aika ya je su mun kuwa. Bari dai in gwada ta na ji ma in ma ita ce. Anya wannan ran ba kai wallahi ba zuman nan bace ba. Sannan Allah dine na dan kai. Allah baba me yasa baba ina baba launa sai la Aiki yaro. Baba ka ce kai ma ka dan sha kan aiki ke. Baba ai akwai aiki yanzu ma za a baka aiki. Taso baba akwai aiki. Tashi baba wani ya baka aiki. Baba ka ce da ce kai ma ka shigo ina abin da Baba ga fitanya yawa ga ta nan baba yawa baba ga ta nan ma ga ta nan kai ma ga ta nan kan ka dan fara